Paris Saint-Germain ta shirya lashe dukkan wasu kofuna da za ta buga a wannan kakar 2021-2022, musamman ma kofin zakarun duniya wato Champions League. Hukumar ƙungiyar sun shirya haka ne sakamakon ɗaukan Sergio Ramos tare da Lionel Messi a cikin tim guda. Wannan kun san gagarumar nasara ce ga Paris Saint-Germain. Ga dai yadda first 11 ɗin nasu zai kasance. Amma mai sauraro, idan wannan shine farkon shigowar ka wannan channel tamu mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkan wani lokaci. Potential lineup Paris Saint-Germain with Lionel Messi. Wannan shine lineup na asali ga PSG. Mauricio Pochettino wannan shine shugaba mai horarwa a wannan team na PSG. Sannan gola nasu shine Giuliano Donnarumma wanda shine mai tsaron raga. Sai Achraf Hakimi wanda shine mai kasancewa mai buga musu namba 2 a wannan lokaci. Sai Sergio Ramos wanda shine zai kasance mai buga musu namba 5 mai tsaron baya kenan. Sai Marquinhos wanda shi zai kasance mai buga namba 6 wanda shi ke aikin makin. Sai John Bernat wannan shine mai bugawa ta bangaren hagu wato lamba 3. Sai Jorginho Wijnaldum wanda shine zai buga namba 10 tare da Paredes wanda shine zai buga namba 4. Sai Marco Verratti yana buga musu namba 8. Sai ga Lionel Messi babban zakaran dan wasa wanda shine zai buga musu namba ta 7. Sai Neymar wanda zai shigo ta bangaren 11. Sai Kylian Mbappe wanda shine zai tsaya a matsayin sa na striker. To mai sauraro, wannan line up din ya kuke gani, me kuke ji, me kuke tunani, me kuke gani zai kasance? PSG da Paris Saint-Germain za su iya kasancewa masu nasara ko sabanin haka? Ina sauraron ku, sai ku yi mana magana, ku yi comment ɗinku ta ƙasa. Hausa Football News TV.